Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. A yau za mu kawo muku gine-gine mafiya tsada a Afirka. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun zo muku da gine-gine mafiya tsada a duniya. To wannan karon mun zo muku da gine-gine mafiya tsada a Afirka. Kafin mu karanto muku su, a danna subscribe sannan a danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Gini na farko da ya fi kowane gini tsada a Afirka shine babban masallacin da ke Algeria. Wannan masallaci an fi saninsa da Jama El Jazir. Ginin wannan masallaci ya laƙume dala na dukan dala har dala biliyan 2. Wannan shine gini mafi tsada a Afirka kuma babban masallaci ne da ke Algeria. Gini na biyu da ya fi kowane gini tsada a Afirka shine ginin da ke Egypt wanda aka fi sani da Iconic Tower. Wannan gini ya laƙume dala miliyan 600. Kwarai ya laƙume dala miliyan 600. Ginin Iconic Tower da ke Egypt. Na uku shine Bank of Africa Tower wanda ke Morocco. Wannan gini ya laƙume dalar Amurka miliyan 500. Kwarai wannan gini ya laƙume dalar Amurka miliyan 500 wajen gina shi. Shine dai gini da aka fi sani da Bank of Africa. Wannan gini yana Morocco kuma ginin babban banki ne na Morocco wanda aka fi sani da Bank of Africa Tower. Gini na hudu da ya fi kowane gini tsada a duniya shine Central Bank of Egypt Headquarters. Wannan gini yana Egypt ne a cikin babban birnin Egypt. Shi dai wannan gini ya laƙume kuɗi kimanin dalar Amurka miliyan 400. Central Bank of Egypt. Na biyar a jerin da muke da shi shine ƙasata Najeriya. Babban ginin da ya fi kowane gini tsada a Najeriya kuma ya zo na biyar a tsada a Afirka shine ginin Hilton Hotel. Wannan gini ya laƙume dalar Amurka kimanin miliyan 300. Kwarai ginin Hilton Hotel wanda ke Abuja babban birnin Najeriya ya laƙume dalar Amurka miliyan 300 yayin da ake gina shi. Lallai Najeriya muna da gini mai tsada wanda ya zo na biyar a Afirka a tsada. Gini na shida shine ginin Bibliotheca Alexandra wanda ke Egypt. Wannan gini ya laƙume kimanin dalar Amurka dala miliyan 220 yayin da ake gina shi. Wannan gini shine dai na shida da ya fi kowane gini tsada a Afirka. Gini na bakwai shine African Union Conference Center wanda ke Ethiopia a babban birnin su na Addis Ababa. Wannan gini ya laƙume kimanin dalar Amurka miliyan 200 yayin gina shi. Ginin Africa Union Conference Center wanda ke Ethiopia a Addis Ababa. Gini na takwas shine ginin Leonard wanda ke South Africa. Wannan gini ya laƙume kimanin dalar Amurka miliyan 180 yayin gina shi kuma ya zo na takwas a gine-gine mafiya tsada a Afirka. Gini na tara shine ginin Commercial Bank of Ethiopia wanda aka fi sani da CBE Headquarters. Wannan gini da ke Addis Ababa a Ethiopia shine gini na tara mafi tsada a Afirka wanda yayin gina shi wannan gini ya laƙume dalar Amurka miliyan 160. Gini na goma shine ginin Twin Towers wanda ke Tanzania wanda aka fi sani da TSPF. Wannan gini yana nan a Dar es Salaam babban birnin jihar wanda ya laƙume kimanin dalar Amurka miliyan 150 yayin gina shi. Wannan gini na Twin Towers da ke Tanzania shine gini na goma mafi tsada a Afirka. To jama'a, anan muka karkare lissafin gine-gine mafiya tsada a Afirka. Kada a manta, a danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawan sanarwa.